Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka ku da aka bar kunan lokaci. Kamar yadda muka saba, a yau muna dauke da manyan fina-finai sababbi masu kyau masu kiliyan daga kamfanin Sultan. Wannan fina-finai ne da kamfanin Sultan kuma masu matuƙar kyau sosai. Ga waɗanda yake bukata kallon wannan sababbin fina-finai na Indiya Hausa, to wannan dama ce gare ku wadda za ku iya samun duk wani sabon film da ya fito insha Allah. Kakin mu je da bayanin mu da wani farko zan ka wannan shafin namu, ka daure kai mana subscribe da alama kararrawa, da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda ba za ka same su a YouTube ba, za ka iya samun su ne a cikin group na VIP wanda muke tallata muku kowane lokaci, wanda za ku iya samun duk waɗannan su manyan fina-finai, har da wani sabon film wanda kowa Indiya wannan sabon film ne na Jakadan Indiya. To wannan film ne kina ya kamata, kuma wannan jarumi ne wanda yake fina-finai sababbi masu kyau kuma da kanku idan kun kalli wannan film za ku san kina shi ma wannan jarumi ya iya manyan fina-finai ne yake, ba irin fina-finai wanda za ka zo ka kalli insha Allah. Kenan duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP kenan insha Allah wannan dama ce gare ku, wanda kowace ƙasa kake idan ka shiga wannan group namu na VIP za ka biya kuɗinka ne yan kalilan, wanda za ka iya shiga cikin wannan tsarin na VIP, wanda za ka iya duk wani sabon film da ya fito, da zaran film ya fito a ranar da film ya fito a ranar muke saka shi a cikin group, wanda za ka iya samun duk wani sabon film da ya fito idan ka register cikin wannan group namu na VIP. Kina idan kana buƙatar register na VIP ko kina buƙatar register na VIP, to lambar mu tana nan da muke dora muku, wanda za ku iya ɗaukawa sai ku magana ta WhatsApp ko ta Telegram insha Allah, sai kuma mu gaya muku ta yadda za ku biya mu duka kuɗin ku, duk wanda kowace ƙasa kake insha Allah idan ka ɗauki lambar mu za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin ka sai ka shiga cikin wannan tsarin na VIP. To wannan dama ce gare ku, duka wanda ke buƙata sababbin fina-finai har da yan downloading, duk wanda yake buƙata a saida man fina-finai har da jimilla, duk wanda yake so to za mu iya saida mishi fina-finai sababbi kuma masu kyau, kamar da kuke gama tallata muku fina-finai a kowane lokaci. To wannan dama ce gare ku, wannan da ba su suke ƙasa sai waje ba fina-finai ba su samu suna zuwa gare su, to wannan dama ce gare ku wadda za ka yi amfani da lambar kai ne kadai, za a saka cikin group wanda za ka iya samun duka wani sabon film har inda kake film zai zo ya iske ka, sabkewa kawai za ka kalla cikin wayarka insha Allah. Kenan duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin namu na VIP wanda muke muku tallasa, to kar ku bari wannan dama ta wuce ku. Mun gode. Kenan sai ku ɗauki lambobin mu ku yi muna magana insha Allah.